Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da dawwamar da wato jami'an tsaro ko kuma kafa jami'an tsaron 'yan sanda a dukkan jihohin faɗin ƙasar Najeriya. Hakan ya biyo bayan tattaunawa ne da azartar a majalisa wato a nan babban birnin tarayyar Abuja. Idan zuwanka a wannan shafi kenan yanzu ka danna mana subscribing sannan ka yi liking domin samun cikakken shiri. Wannan yana biyo bayan irin zarge-zarge da kuma irin kalubale da ake fuskanta ta fuskar tsaro a nan ƙasa Najeriya. Sai dai mazauna ƙasa Najeriya suna ganin hakan yana iya zama wani barazana ko cin mutunci ga sauran mutanen ƙasa Najeriya ɗin sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Domin kuwa tuni sun fara ɗaukan matakai da hannunsu domin kare kansu a wasu yankuna musamman yankin Katsina da sauran jihohin Arewa. Wannan yana biyo bayan irin abubuwan da yake faruwa ne ganin cewa gwamnatin ta yi halin ko in kula da irin halin da ƙasar take ciki a halin yanzu. Sai dai gwamnatin tana ganin tana iya ƙoƙarinta akan abin da ya shafi tsaro a nan gida Najeriya. Wannan ɗin bai zama abin mamaki ba, kuma ya zama abin mamaki dangane da irin abin da ake faruwa a nan ƙasa Najeriya. Da haka ne wasu ma suke ganin cewa lallai gwamnatin ta kasa domin yunkurinta na ta dakatar da harkan tsaro ko kuma ci gaban tsaro a nan gida Najeriya domin 'yan ta'adda da 'yan bindiga da bandit da ake fama da su a nan cikin gida Najeriya. Wanda hakan kuma ana ganin cewa abin ya yi kamari ne ta ɓangaren arewacin Najeriya, inda hakan yake ganin kamar ya zama wani zaɓi ne ko kuma zaɓa aka yi domin a lalatawa mutanen arewa wani rekod ko kuma wasu abubuwansu don daƙile ci gabansu. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta domin samun cikakken labarai.